DW. Amsoshin takardunku. Jama'a a wannan makon ma dai Usman Shehu Usman ne jagoran shirin namu, inda za ku ji tarihin fitaccen malami Sheikh Muhammad Gibrima Nguru. To madalla, shi kuwa Abba bin Muhammad da ke jihar Yobe a tarayyar Najeriya ya aiko da tambayarsa yana cewa don Allah DW ku bani tarihin shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Muhammad Gibrima Nguru. To kai ma dai Malam Abba domin jin amsar tambayarka na miƙa ta ga wakilinmu da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya Al-Amin Suleiman Muhammad. Wanda bai yi wata ba ya miƙa ta ga Dr. Lawal Ja'far Tahir, malami a tsangayar horar da ilimin tarihi da ke jami'ar Yobe, wanda ma ya wallafa littafi na musamman a kan tarihin wannan babban shehin malami. Cikakken sunansa shine Sheikh Muhammad Gibrima, ana kuma yi masa laƙani da Zulma Arif. Shi dai wannan shahararren malami an haife shi ne a wani gari da ake kiransa Girazu a ƙasar Nijar ranar Laraba 19 ga watan Fabrairu na 1902, that is 1902. Ya zo daidai da 15 ga watan Muharram na 1323 bayan hijira. Mahaifinsa ana kiransa Imam Gwani Ahmad, shine babban limami na garin Girazu, sannan kuma an fi saninsa da Muhammadu Ganim kamar yadda mutanen garinsa suka fi kiransa da shi. Mahaifiyarsa kuma sunanta Fadimatu. To ko me yasa ake kiransa Gibrima? Shehu Gibrima an haife shi ne a lokacin damuna, lokacin da aka haife shi an yi karangiya. Akwai wata kaya da ake ce mata karangiya mai karfi wanda in ta soke ka zaka ji zafi. To karangiya din abin da ake kiranta da yaren su na Dagirawa ko Manganci shine gibi. Da aka haife shi a wannan lokacin da aka yi wannan kayar da yawa, to shine sai ake masa lakani da Ingibrima. Daga wannan kalmar ta Ingibi ne aka samu Gibrima. Ta yaya Shehu Gibrima ya fara gugurmayarsa ta wato neman ilimi? Shehu Muhammad Gibrima tun da aka haife shi iyayensa suka ga cewa lalle wannan yaro ne wanda yake akwai albarka a tattare da shi. Da ya fara girma kuma Allah da ikonsa tsakanin shekara 9 zuwa shekara 12 Ubangiji Allah ya hore masa ya haddace Kur'ani, wanda kuma ya zama abun mamaki a wajen mutanen wannan area sosai. Ganin haka shi mahaifinsa da ya kai shekara 14 sai ya ga cewa ya kamata ya tura shi domin ya nemi ilimi. To, kamar yadda muka sani a cikin al'ada shine yawanci a mutane sukan tura 'ya'yansu karatu tun a wannan zamani zuwa wurare da dama, ko karatun Kur'ani ko karatun ilimi, saboda in sun bar gida din za su fi mai da hankali. Sai ya tura shi wajen malaminsa na farko, wato shine Malam Muhammadu. Malam Muhammadu ya koyar da Shehu Gibrima na wata 6 zuwa shekara 1, daga nan sai ya tura shi wajen kawunsa ana ce da shi Malam Abba Sulum. Malam Abba Sulum shine wanda Shehu Gibrima ya kai wajen shekara 3 a hannunsa. A lokacin da ya cika shekara kusan 16 sai ya dawo da shi wajen mahaifinsa, ya ba shi wasiƙa ya ce masa ya kawo wa mahaifinsa. Da ya zo ya karanta wasiƙar sai ya ga cewa wannan wasiƙa fa ta kunshi maganganu ne, domin ya nuna masa cewa yaron nan fa ya yi karatu, ya koyi yaren Arabiya fiye da inda kake tsammani, ya koyi fiqihu, ya koyi sira, ya koyi dukkan fannonin ilimi, saboda haka yanzu cikakken malami ne. Kamar yadda ka aiko shi wajena da alƙalami kace ya zo ya karatu, to gashi nan ni kuma na aiko shi da takarda akan cewa ya koyi karatu. Da wasu gida sai ya karbi ragamar koyar da tsangaya ta mahaifinsa da Shehu Gibrima kafin ya kai shekara 17 ya zama shi yake koyar da dukkanin littattafan ilimi a wajen mahaifinsa. To ya aka yi shi Shehu Gibrima ya shigo nan kasar Hausa ko kuma in ce yankin Najeriya? To kasancewarsa ya kai wannan sai ya ga cewa ya kamata ya faɗaɗa iliminsa, kuma iliminsa ya amfani duniya. Saboda haka yaran su na can na Dagirawa da Manganci kadai ba zai ishe shi ba, saboda haka ya kamata ya taho kasar Hausa domin ya koyi Hausa kuma ya ga cewa ya bayar da ilimi ga al'umma. Wannan ta sa ya fito daga gida ya taho neman ilimi wajen waɗansu malamai na daban da kuma ainihin koyarwa.
To bayan ya baro gida inda ya fara zama a wani gari ana ce da Hijajeri a cikin Najeriya, ya zauna kaɗan bai jima ba a Jajeri, sannan kuma sai ya wuce Kano. Da ya je Kano ya je Katsina, ya zauna a Zaria. Duka waɗannan ya yi yawace a Jajeri ne inda ya zauna tare da wani malami ana ce da shi Mala Ahmad, kuma har Mala Ahmad ma ya bashi yarsa wato Hannatu, ita ce matarsa ta farko. Wace irin rayuwa za a cewa Shehu Gibrima ya yi? Rayuwa irin ta Shehu Gibrima rayuwa ce wacce take gaskiya kafin ka same ta a yanzu za a sha wahala, saboda rayuwa ce da ta kunshi abu guda biyu, wato neman ilimi da koyar da ilimi. Na biyu kuma duk abin da ka samu a cikin rayuwar Shehu Gibrima ilimi ne, ya rubuta ya koyar, ya rubuta ya. Lokacin da zai tafi aikin hajjinsa na farko akan hanyarsa ya rubuta wani littafi ana ce da shi na Ta'ijus Safar, wato Companion of a Traveler a Hausa ana ce guzurin matafi. Lokacin ana tafiya ta hanyar ruwa, ya bi Jammaina, a Jammaina ma ya dan zauna har ya shiga Halwa, sannan ya je Khartoum, a Khartoum ma ya dan zauna ya shiga Halwa, sannan ya karasa Saudiya. Da ya je Saudiya ne ya haɗu da wasu Larabawan Misra, suka duba wannan takarda sai suka roke shi don Allah ya ba su wannan takardar, domin idan sun je za su buga takardar a Misra sai su aiko masa da shi Najeriya. Wannan shine abin da ya faru, suka karbi takarda suka tafi da ita, suka buga wannan takarda, kuma sai takarda ta yaɗu a cikin duniya. To bayan ya dawo daga Saudiya ne sai kuma Allah ya karkato hankalinsa a wani sos, wato a majiya cewa ai yayi mafarki ne nan ba shine garin da zai zauna ba, garin da zai zauna garin Guru ne. Saboda haka sai ya shirya daga Kano sai ya kamo hanya ya taho garin Guru cikin 1936. Da kansa ya rubuta ya zo cikin garin Guru, da izo Guru bai tsaya ko ina ba sai tafi gidan limamin Juma'a na Guru. A gidan liman gida ne nasu, don gaskiya yan uwansa ne. Lokacin da shi liman Ahmad da baban Shehu Gibrima ya taba zuwa ya same shi a nan garin Guru, kuma har ma ya bashi kanwar matarsa Fadimatu wanda ita ce ta kasance mahaifiyar Shehu Gibrima. Daga nan shi ma da izo Guru bai tsaya ko ina ba sai je gidan liman. A lokacin ya same shi kuma ya dan zauna dan kwanaki, sai ya nemi izini akan cewa zai koma bayan gari don saboda ya kafa tsangayarsa. Ya bashi izini, to shine ya je ya kafa wata anguwa a Guru da ake kiranta Dagirari, wato kamar Dagirawa kenan mutanensa suka zauna, shi yasa ake cewa anguwar Dagirawa. Bayan kwana 7 zuwa 10 da zamansa ya kafa rumfarsa ya zauna, sai mutane suka fara zuwa daukan ilimi. Kafin ka ce menene, cikin wata 2 zuwa 3 waje ya zama maraya, mutane suka ga ba inda za su iya zama in ba kusa da Shehu ba. Haka gari ya bunƙasa, ya zauna yana bayar da ilimi, ana zuwa a ɗauki ilimi. Wannan shine rayuwar Shehu Gibrima a cikin dukkan al'amura. Sannan mutum ne wanda yake gaskiya yana da hazaƙa wajen rubuce-rubuce. In ka duba zaka ga takardunsa har ya bar duniya akwai waɗanda ba a ma buga ba. In ka duba jami'o'i ba wai na Najeriya ba, na ƙasashen duniya ana nazari akan rubuce-rubucensa, akan abin da ya shafi fiqihu, abin da ya shafi a waƙoƙi na Larabci. Masanin Larabci ne wanda in ba kai ka san Larabci ba za ka iya gane ma waɗansu daga cikin waƙoƙinsa da ya rubuta ba. In ka je Al-Azhar, ɗaya daga cikin jami'ar musulunci, zaka ga cewa a matakin digiri na 3 wato PhD zaka ga mutum ya tsaya yana nazari akan poems, wato waƙoƙin Shehu Gibrima, wanda mutanen Najeriya gaskiya ba su ma san waye Shehu Gibrima ba, kamar yadda ainihin mutanen duniya suka san Shehu Gibrima. Shi yasa shi da kansa yana wata magana yana cewa inda kuka kai ni ban kai can ba, amma inda kuka dauke ni na wuce can Shehu Gibrima. Yau Shehu Gibrima ya bar duniya 1975. In ka duba zaka ga kusan shekara 40 da wani abu. Yanzu ne tukunna mutane suke sanin wane ne Shehu Gibrima. Sannan daga ƙarshe abin da ya kamata mu sani a game da wannan Shehu malami shine ya rubuta littattafai da dama, ya karantar da malamai da dama. Dr. Lawal Ja'far Tahir masanin tarihi kenan. Kuma da haka ma ne dai shirin namu na amsoshin takardunku ya zo ƙarshe. Godiya ta musamman ga wakilanmu da suka tallafa shirin ya haɗu.